Hausawan Najeriya sun yi tattaki zuwa ƙasar Daura domin samun cikakken tarihin ƙasar Daura tare da sanin tarihin wane ne Malam Bahaushe tun daga farkon farko, a inda suka samu ganin mai martaba Sarkin Daura Alhaji Dr. Umar Faruk Umar CON. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mai girma sarki, hakimai da hadiman fada, shugabannin ƙungiya da sauran al'umma baki ɗaya, assalamu alaikum. Bayan gaisuwa, mai martaba, ƙungiyar Hausawan Najeriya ta ga dacewa fara zuwa wannan masarauta mai daraja, kasancewar ita ce uwa ga dukkan wata masarauta da ma Bahaushe baki ɗaya, kuma duba da irin gudunmawar da wannan masarauta take bayarwa ga ci gaban Bahaushe a duk duniya. Mai martaba Sarkin Daura Alhaji Dr. Umar Faruk Umar CON ya yi farin ciki da jinjina wannan ƙungiya ta Hausawan Najeriya, yayin da ya ƙara masu ƙwarin gwiwa akan ƙoƙarin da suke wajen ganin sun ƙara ɗaga darajar Malam Bahaushe a cikin duniya. Ya ba da umarni a je a ba su cikakken tarihin ƙasar Hausa tare da ba su tarihin ƙasar Daura. Kufan fadar Sarauniya Daura ma, wanda yake ɗauke da kimanin shekara 2002. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Da ranka ya daɗe, sunana Abdullahi. Kamar yadda za ka gani, mu wakilai ne daga ƙungiyar Hausawan Najeriya. Mun zo wannan fada ne domin girmamawa da bibiyar tarihi. Kasancewa wannan fada ita ce fada babba mai daɗaɗɗen tarihi ta ƙasar Hausa. Muka ga ya kamata a ce ita ce ta farko da ya kamata mu zo mu kawo ban girma, kuma mu ji asalin tarihinta da sauran abubuwa da kuma shawari da ya kamata a matsayinmu na Hausawa mu bi domin ci gaban wannan tafiya tamu. Assalamu alaikum. To alhamdulillah, da farko dai a madadin mai martaba Sarkin Daura ina muku barka da zuwa wannan babbar masarauta, fadar Hausa ce, fadar ta Hausa ta farko, ita ce tushen Hausa, ita ce tushen mulkin Hausa Daura, kamar yadda kuka riga kuka faɗa. To alal hakika, a halin gaskiya, asalin harshen Hausa a ƙasar Hausa abu ne mawuyaci farar ɗaya. Allah ji ganshi da gafara, mai girma ɗan masanin Kano mai tamasule ya rayu shekara 50 yana bincike akan asalin tushen Hausa. Daga ina kalmar Hausa ta fito, daga ina yaran Hausa ya taso. Har Allah ya amshi ran shi, nan da shekara 3 kenan ko da suka wuce, bai kammala wannan bincike nashi ba. Amma abin da ke faruwa, harshe ne guda 3 ya haɗu ya harshen Hausa, kamar yadda ya fara bincikowa da farko. Na farko akwai harshe na Baba, kamar yare ne Baba, wanda ake wajen Ethiopia kenan da sauransu. Akwai harshen Hausa da ake cewa Zulu su ma suna cikin Afirka ta Kudu ne ina ji. Akwai kuma harshe ɗaya da ake cewa harshen Mandugo. Wannan su ne ake ganin cewa Hausa sun haɗu sun yi Hausa, wanda ke ba a gama binciken ba kamar yadda na faɗa, har Allah ya mai rasuwa, kuma ban sani ba ko an ci gaba da binciken. Amma waɗannan su ne suke kama da Hausa sosai. Akwai kalmomi na Hausa a cikinsu wanda ke daga cikinsu aka sata. Kuma bugu da ƙari, kamar yadda kuka sani, akwai harshen Larabci a cikin Hausa sosai, wanda shi ma ya shigo da yawa, wanda kamar a ce Hausa ta are shi. To wannan duka, in muka tura wannan gefe, sai mu duba asalin mulki na Hausa, wanda shi ne Daura. Abin da ya sa Daura ta zama asalin mulkin Hausa,
duka hausa bakwai da ƙanne bakwai wanda ake cewa banza bakwai da yanzu mai martaba sarkin daura na yanzu alhaji dr umar faruk umar sai wani ya yi gyara a tarihi, ya yi wannan gyara a shekara ta 2010. An cire cewa maimakon a ce banza bakwai sai a ce ƙanne bakwai ko 'yan uwa bakwai, wato ƙannan waɗancan hausa bakwai ko kuma 'yan uwansu, wanda kalma a wurin hausa na yanzu ta fi daɗi da a kira banza ɗin nan. An gane zamani ya zo, mutumin da an ka ce banza zai gane cewa ko wani rashin hikima shi sa ka ce mai, ko rashin wata dabara shi sa ka ce mai, to mutumin yanzu ko gani zai ma kaɓace shi. To shine wanda mai martaba ya wannan gyara a cikin babban littafi na tarihin ƙasar Hausa, wato Girgam, wanda ke shine littafin tarihin Hausa gaba ɗaya na Daura. A Daura, masarautar Daura ta kafa a shekara ta 1500 BC. A shekara ta 1500 BC. Yanzu duniya tana lissafin AD, shekara 2023 AD a yanzu. Wato abinda ake nufi da AD, after death, wato bayan mutuwar annabi Isa alaihi salam, shine lissafin duniya take yanzu. Shi kuma lissafin da ake BC, wato kafin bayyana shi. Saboda sai ka tara wancan 1500 da wannan 2023 zai baka shekara kusan 3600 duk da rayuwar shi annabi Isa alaihi salam. To Daura ta kafa a shekara 3600. Abin da ya faru, akwai wani birni a nan cikin gabas ta tsakiya ana ce da shi birnin Kan'an. Kowa ya san cewa Kan'an dan annabi Nuhu alaihi salam ne, bayan ruwan tufa ne kenan. Shi ya kafa wannan birni na Kan'an. To Larabawa da zamantakewa su kowa ya sani har yau akan sha'anin mulki ba su da daɗi. Ana samun rikice-rikice da hatsaniya da yaƙe-yaƙe da aka yi baya duk akan sha'anin mulki, ko da ke har yanzu ma ana yi. Ga su nan mun gani a Libya, ga shi nan mun gani a ita ainihin Syria, ga su nan dai ga Sudan ma kwanan nan, 'yan kwanakin nan, duka akan sha'anin mulki ne. To wannan birni na Kan'an sai girma, ya yi sarakuna da yawa. Saboda sai kasance in za a yi sarki, saboda akwai mai nawa da yawa, ana samun rigingimu. Har ma duk sarkin da aka yi sai an samu tawaye. To a wani lokaci cikin shekara ta 1400 da wani abu sai sarki ya mutu. Da aka zo sai akwai wanda kamar yana mai karfi, ba a bashi sarauta ba, ana ce da shi Najibullah. Wannan Najibullah sai ya koma gefe ya tawaye. Idan kai tawaye a wannan lokacin za ku yi faɗa da sarkin da ya shiga gidan sarauta da kai wanda ka ci zuwa kwata. Idan an fi karfin ka za a kore ka. In kuma an kama ma kamar yadda kuka sani tarihi ya gabata, har yankawa ma ake. Ba irin yanzu bane salin alun gwamnati ce tare da wani, ba irin wannan ba. Wancan lokacin karfin ka ne zai kwace ka, shine sarauta. An san zaman da aka yi na kasar Hausa da sauran kasashen duniya na zaman kifi a ruwa, kuma na zaman daji. Barewa na kiwo, zaki yaddara mata da karfin tsiya cinye. Kifi karami ya gitta, babban kifi ya haɗe shi. Wannan shine zaman da aka yi a duka kasashen duniya kafin wayewa, wato ana cewa before civilization kenan, ko ba haka ba? Saboda haka da wannan Najibullah ya koma gefe, suka yi fara da sarki, sai aka kore Najibullah. Najibullah ya bar gabas ta tsakiya, ya shiga ƙasar Masar. Ya shiga ƙasar Masar, daga nan ya nemi a bashi mulki na wani gefe a cikin ƙasar Masar. Duk dai Larabawan ne suka ƙi bashi mulki. Sai ya tashi da jama'arsa ya shigo cikin ƙasashen Trablus. Trablus ana maganar Libya kenan, Tripoli, ƙasashen. To anan ya fara haɗuwa da mutane da ake cewa Copts, wato baƙar fata manya, wanda a nan duniya ta fara ganin mutum bakar fata. Da duk ko ina kafin ruwan dufa na fararen mutane ne, ko ina a duniya babu mu bakar fata babu mu, ba zan can harshen Hausa ake ba. To a wannan kasashen Trablus a nan ya fara ganin bakar fata. Ko yanzu duk wanda ya samu damar zuwa Saudiya zai ga irin su suna tare da Turkawa wanda suke masu ƙarfi. In suka taho wajen dawafi suka haɗu, to kai bakin mutum ko kuma balarabe sai dai ka bada hanya. To wannan su ne ya fara gani a nan, sai suka haɗu da shi, suka zauna suka yi auratayya, har ya kasance cewa balarabe ya ce ta auri baki cikin 'yan Copts ce ta auri fari balarabe, har duniya ta hargitsa, har aka zama waɗansu rabin mutane baƙaƙe, waɗansu kuma mutane farare. A wannan zamani da ke baku tarihin wannan babu zancen addini, sai ya kasance da mace da namiji duka ɗaya ne. Saboda shi ma a nan ya mutu Najibullah, sai ɗan shi Abduldar ya ɗauki shugabancin wannan jama'a tasu. Bisa ga al'adarsa, again, su ma Trablus din Larabawa ne,
shi ma still dai Abduldar sai ya nemi a bashi mulki, sai mutanen suka ƙi saboda shi ba asal bane. Kasan Balarabe zai ce ma ba asal bane. Duk duniya a yanzu ba inda zaka je kana ba ɗan ƙasa ba dan ka zauna a wuri har a baka mulki sai Najeriya. Ku ci gaba da kasancewa tare da ƙungiyar Hausawan Najeriya domin jin cikakken tarihin asalin Malam Bahaushe.